kamar yadda duniya ta sani na dade ina kere-keren abubuwa da suke ba jama'a mamaki wayan su mu share wadan su kuma mun kera su dan kanmu yan shekarun baya kaman 70 wani abu haka 70s nayi helicopter nayi bar ila gyaran mechanical na koma radio gyaran radio nayi babbar tashar gidan radio da ma'aikata 33 to akwai kere-kere da dama da nake samun damuwa wajen samun wutan lantarki akan haka ne na fara tunanin kirkiro hanyar da zan samu wutan lantarki ba tare da mai ba ba da plate din solar ba kuma ba da battery ba akan haka ne na kirkiro wannan injin da nayi waina shi za a yi da hannu na farko in ya riga ya tashi shikenan wuta zai ci gaba da tafiya ba diri ba rana ba hasken rana ba battery kuma zai baka wutar da ta kai kilowatts 7.5 wanda dan karamin masana'anta ma yar karama irin ta masu fiya wata da masu yogurt duk wannan injin ya ishe su yin aiki kuma baya tsayawa 24 hours za ka yi ta aiki wutarsa ba ta raguwa ko ta karu tana nan steady yanda ake so saboda haka shi ne yanzu na haɗa shi wannan na biyu kenan na yi karaminsa wani mutum ya wala ya saya yanzu kuma wannan shi ne na biyu da na yi babba wanda zai yi supplying wuta mai ƙarfin gaske ya kuma kai gurare da nisa shi ne wannan aiki da kuka samu na kansa yanzu a yanzu aiki da ya fi rabi kuma yana aikin yana ba da wuta sai dai sauran kwalliya ne ba a yi ba ba a goggoge shi an yi fenti ba ba a yi masa cover da za a rufe shi ya zama kamar akwati haka kamar fridge kamar wannan ba yanzu injin ne kawai a waje da yanda yake ko da hannu kai ta waina shi kawai shi kenan zai ɗauka sai ya ci gaba ba tsayawa injin wutan lantarki ne wanda ba fetur ba dilima ba hayaki kuma ba ya ƙara kuma ba a samar battery ba a samar plate na solar ƙarfin juyawar nauyin wancan firaji ne shi yake juya alternator ya ba da wuta idan alternator ya riga ya fitar da wuta kuma sai a sake ɗebo wutar da shi alternator ya fitar sai a tura wannan motor ɗin ita kuma ta ci gaba da juya shi continue haka muka shirya shi yake kuma aiki wannan shi ne na biyu shekara uku da suka wuce na yi ƙaraminsa na kai shekara na aiki da shi wani mutumin yola ya zo na sayar masa shi wancan da yake ƙarami ne kuma a wancan lokacin a lissafin kayan da na saya da haɗaɗen da na yi na sayar masa shi 250 wannan yanzu ban san iya nawa zai gama ci ba tukun saboda yin wancan ba kwaba wannan kuma ina so in mar gida a mar kwaba a yi control na kunnawansa da kashewansa da supply ɗin tunda wannan babba ne mai layuka da yawa na wuta sai na yi lissafi a yanzu yanzu ba zan iya ce kuɗi kaza ba ne don duk lokacin da dama ta samu sai a siyo abu kaza a ajiye sai da kayayyaki suka haɗu muka fara haɗawa sai lokacin da muka gama shi za mu ɗau biro da takarda mu yi lissafi nawa muka kashe a nawa yake a gunmu magana ɓata lokaci wajen yin sa da kuɗin aiki ka wannan ba ma sa shi mu dai muka a nawa muka yi shi wannan babban na fara aikin sa kusan wata ɗaya da ya wuce yanzu za a iya cewa kashi nawa kai a wajen kammala shi a 90% yanzu 90% an gama saura adon kwalliya da yi masa fenti da kwaba a marfinsa da za a rufe shi su ne kawai abinda suka rage to misali a cikin abubuwan da suka ke na aladari wanda ne ya fi kai makaran kanka jan hankalinka ko kuma ya fi gurje a kullum na kan faɗa wa duniya da kuma masu son koyon aiki na cewa duk lokacin da ɗan adam ya yi wani abin mamaki ko ya yi wani abu da ya baka sha'awa to akwai wata dole ko wani tsanani ko wata wahala da ta sa shi kirkiro wannan har na kan bada misalin cewa ba don tsananin ɗari ba da ɗan adam bai kirkiro mayafi ba ruwan sama da zafin rana ya sa ɗan adam ya kirkiro yadda zai gina gida ya shiga to da haka kowanne abu da na yi akwai dalilin da ya sa ni na yi na farko ƙaraminsa da na yi na ce maka na sayar a mutumin yola ai na yi shi ne saboda a wannan shekarar ɗauke wuta sai ni kwana uku kwana huɗu ba wuta aiki na ya tsaya shi na fara tunanin ya zan samu wuta ba tare da sayan fetur da tsada kullun janareto gyara menene kuma wutansa ba za ta ɗore ba in ka tashi aiki dole ka kashe
wannan ne yasa ni tunanin cewa idan aka samu frigid system aka samu wet na nawi da ya kai juyawa times kaza fa saka to zai iya juya alternator idan alternator ya juya kuma shi zai ka zai producing electricity zai fitar da wuta ne kawai saboda haka shi yasa nayi wancan karamin sa wanda iya gida na 24 hours ba ni da problem na wuta har zuwa lokacin da na tsaya wancan to sai na fita harkar wannan abin na saki koma haka yanzu kuma duk sai muka saki shiga harkar daukewar wuta kuma kayayyaki da bukatar yin wuta suna da yawa shi ne yanke shawaran yin babba shi yasa nayi wannan babban dan wannan ya kai triple din wancan karami da nayi to a bita kimiyya da menene za ka gaya wa duniya musamman masana kimiyya irin ka wanda in suka ji abin da ka faɗa za su gane ko a takarda suka duba haka ne game da abin da kake yi za a hada da za a yi juyawa kaza Eto sai dai masanin abu zai iya fahimta domin akwai calculation na speed duk abin da speed din sa ya kai 60 times per second to an kure speed din idan dan adam zai ganshi a tsaye ne practical example ka dauki table fan ko standing fan ka kunna ka koma bayan ta da farko ta tashi zaka ga hannayen guda uku suna juyawa yanda suke lokacin da ya kai 60 times per second sai ka gansu sun kamar a tsaye suke 1 2 3 amma kuma tana iska yana wuce 60 times per second sai ga hannayen suna komawa baya for example idan kana kallon cinema in motoci suna gudu sai ga motar gaba take amma tayan baya take juyawa to ya wuce 60 times per second sai idan ka ganshi baya take juyawa tayan to sadaka idan ka samu alternator yana bukatar juyawa a takaice 35 40 to 50 shine ake cewa 50 to 60 hazard idan wannan juyawan ya kai haka fasaka shikenan alternator ko na iri ne ko da hannu ne zaka iya juyawa haka shi ba ruwan alternator in ka juya shi kawai zai fitar da wuta to sadaka wannan dabarar zaka yi shi kuma wancan karfe na wheel mai nauyi yawan nauyin sa shine yawan karfin juyawar da zaka samu abin da kake bukata misalin sa da zaka fahimta yanzu idan trailer tana gudu speedometer yana 120 kuma ba kaya a ciki in ta daki karamar bishiya za ta tsaya amma in ka lodo mata siminti sai ta cire irin wannan bishiyan guda 10 ba ta tsaya ba saboda nauyin kayan da yake motar shi yake tura ta to shi zaka yi amfani da wannan dama katon wheel din nan nauyin sa 100 kg to idan fara juya ko daga hannu ka fara juya shin kace zaka rike shi zai kare ka to saboda haka nauyin juyawan sa da wannan karfin ya fi karfin karamin injin mai piston a ring kwaya da saboda haka kaga an yi amfani da wancan dama da pressing vortices da kuma speed motor sai su juya alternator simply ba tare da ya tsaya ba wutan lantarki kuma ba za ta dauke ba kuma da zaka masa overloading ya wuce abinda zai kamata ya bayar abinda zai faru shine speed ne zai ragu sai wutan ta zama low karan ya ja to ka san kai overloading sai ka rage dan haka in mun gama akwai manual da zamu yi cewa abu kaza da kaza da kaza da ya kai wattages kaza zai iya dauka sai ka bar yatsara kaman 500 watt ko 1000 ya zama reserve yatsara kenan saboda idan abu yana son 2000 kai injin mai 2000 to fa in ka sa shi yana aiki ba kuma zaka ƙara wani ba dan ka ƙara wani ba zai iya produce wannan electricity ba ko ya tsaya ko ya kone to yanzu wanda ta kake na ba da 7 kilowatt ya 7.5 7,500 7,500 Fridge guda biyu manya deep air condition guda biyu da sauran gulagulan din gidanka da dutsen guga duk wannan zai dauka idan ya fi haka to kuma sai dai a canza system a yi maka babban sa ta taba gudawa ya baka wasu daga cikin abubuwan nan ka guda a gwaji ka ya wuce gwaji tunda na yi guda ɗaya na yi kusan shekara na aiki da shi sannan na sayarwa ne
tunda yasa ya kuma yau shekara uku bai dawo ya mun complain ya baci ba sai ma zuwa suka yi daga yola akwai wani da yake so a yi masa a yi masa babban wani irin wancan da nayi masu kallo za su ne ka taba guda shi da ayo ko kuma da wani na'ura wannan tarewa an gwada shi duk mun gama mun wuce wannan shi yasa nace maka na 95.5% ma na aiki din na gama abinda ya saura mun yi masa kwalliya da masa cover a yi masa gida ya zama kamar ka siyo deep freezer a rufe yake kawai shine kawai abinda ya rage da kuma control da socket na supply su ne abinda suka rage yanzu amma don tester shi a ga yawan karfinsa a ga yawan mai zai producing wani irin juriya zai yi duk wannan an wuce wannan to yanzu menene kake gani za a yi a magance matsalar rashin wutan lantarki da ake fama da ita a Najeriya eto a karamin tunani irin nawa dai ina ga irin waɗannan hanyoyi su ne hanyoyi mafi sauki da za ka samu free energy baka sai fetur ba baka sa batir a ce ba caji ba baka yi plate din solar ba balle a ce yau ba rana damuna ne kuma zai biya bukata to ina ga wannan ai ita ce hanya mafi sauki ta samun wuta kyauta ba tare da wahala ba kana da wata bukata da take so gwamnati Najeriya ta gani a ba a kullun kuka na da mahukunta da attajiran mu da ma kowane mutum ba sai mai kudi ko mai wani abu ba da shawara kanta in ka taimake ni ba karamin ci gaba nake ba kuma ina maraba da karbanta to amma har ga irin wayannan na kudi ne